kansar al'auran maza, wato prostate cancer. Cutar kansar al'auran maza ita ce kansar da tafi addabar 'ya'ya maza a faɗin duniya, wadda take da barazana kwarai da gaske ga rayuwar tasu. Cutar tana bazuwa ne zuwa ga sassan jiki daban-daban tare da haifar da illoli masu matuƙar haɗarin gaske. Waraka Media Concept Development Hub ta yi nazari akan wannan cuta, inda ta gano cewa ita wannan cuta dai tana shafar wani sashi na al'aurar namiji wanda ake kira da prostate gland, wanda shine yake samar da sinadarin da ke inganta ƙwayoyin halittar ruwan maniyyi na ɗa namiji. Yana da mahimmanci a fahimci cewa ita wannan cutar ta kansar al'aurar maza ta kunshi girma mara fasali na ƙwayoyin halittar wannan prostate gland ɗin, wadda sanadiyar hakan suke yaɗuwa zuwa sassan jiki irin su laka, huhu da kuma oda. Ta yaya ake gane alamomin wannan cuta? Daga cikin muhimman alamomin wannan cuta shine mutum zai ji yana shan azaba da wahala kwarai a lokacin da yake ƙoƙarin yin fitsari. Sauran alamomin sun haɗa da fitsari ba tare da sani ba, mutum ya ga baya iya gama fitsari gaba ɗaya, mutum ya dinga jin tsananin buƙatar yin fitsari, mutum ya dinga jin zafi da ciwo yayin fitsari, fitsari ya dinga karkatsewa maimakon yi ɗaya a gama shi, ganin jini yayin fitsari, ganin jini yayin fitar mani, rashin ƙarfi yayin saduwar aure da dai sauransu. To amma me ke haifar da wannan lalura? Kamar kowace nau'in kansa, sauyi na ƙwayoyin halittar da ke al'auran namiji na iya haifar masa da wannan lalura. Sai dai a zahiri, kawo yanzu ba a san takamaiman abin da ke haifar da wannan cuta ba. Sai dai akwai wasu abubuwan da ke da alaƙa da samuwar cutar wanda suka haɗa da shekaru, tarihin cutar a dangi. Ma'ana, idan a dangin mutum akwai wanda ya taɓa yin cutar, to yana iya yiwuwa shi ma ya same ta. Ƙiba mara kyau da sauransu. Domin rage wa kai haɗarin kamuwa da wannan cuta, ga waɗansu matakai da za a bi. Cin ingantaccen abinci, motsa jiki akai-akai, ta ƙauracewa ta'ammali da kayan hayaƙi ko ya shaye-shayen barasa. Haka kuma, saduwar aure akai-akai shi ma na rage haɗarin samuwar kansar al'aurar maza. Sayyiba Adam Shaibu, Waraka Media Concept Development Hub.